Izza So episode 65 gagarumin sharhi a kai. Mai sauraro kamar yadda kake bibiyar wannan shirin na Izza So, kasancewa dai a yanzu haka wannan shirin na Izza So ya ɗauko zafi domin kuwa idan zaka lura zaka ga cewa Hajara ta ɗaga hannu ta mari Hajiya Nafisa domin kuwa ta rama akan wannan marin da ta yi mata. Babu shakka mutane da yawa sun yi mamaki da Hajara ta ɗaga hannu ta mari Hajiya Nafisa domin kuwa a wannan gurin kowa ya yi mamaki. Kamar yadda Umar Hashim da ya shigo ya ga cewa ita Hajiya Nafisa ta ɗauki hannu ta kwaɗa wa Hajara mari, a lokacin Umar Hashim shiru yayi bai yi magana ba domin kuwa ya san cewa idan yayi magana Hajiya Nafisa za ta iya mai gori da cewa ya sa ya shiga rigimar 'yan cikin gida ɗaya, shi da yake bare ne kada ya shigo cikin rigimar 'yan gida ɗaya. Hakan ne yasa Umar Hashim yayi shiru bai yi magana ba, amma kuma da ya ga Hajara ta ɗaga hannu ita ma ta rama, a lokacin ya saki wani murmushi wanda bai taɓa yin sa ba tun sanda aka fara shirin nan na Izza So. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken wannan sharhin da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mai sauraro kamar yadda kake bibiyar wannan shirin na Izza So, ka san cewa dai shirin Izza So ne shiri ne mai faɗakarwa kuma mai nishaɗantarwa, domin kuwa a Kaf Series babu wani fim ɗin da yake koyar da addini kamar Izza So da kuma tarbiyyantarwa gami da nishaɗantarwa. Babu shakka mai sauraro a yanzu haka ka san cewa tunda Hajiya Sara ta sake ta ce za a yi wani abu kada Aliyu ya dawo, in dai Matawalle ya sani to kaga kashin Hajiya Sara ya bushe. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.